Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa tashar MK Online. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda zamu bi muyi rijista na yadda zamu bi mu fara aiki a freebyz har ta kai ga an fara biyan mu kuma mu fara cire kuɗin ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda muka sani dai freebyz platform ne wanda muke aiki wanda yake bai wuce a social media wanda zamu yi likes, comment da share da posting wanda muke a social media. To shi wannan platform ɗin idan kayi waɗannan biyan ka za su yi kuma ba wani account za ka buɗe sabo ba, da account naka ma duk za ka iya hawa kaga kana growing account ɗinka na social media kuma ana biyan ka. Shi ne haka yadda tsarin wannan abun yake. To kamar yadda muka sani a bidiyoyin baya mun yi bayani dalla-dalla yadda yake, wanda ya biyo bayan sa kuma mun yi bayanin yadda za ka rijista, yanzu kuma wannan shi ne yadda za ka bi ka yi aikin dalla-dalla har a fara biyan ka. Ba abu ne mai wahala ba, duk dai account ɗin na naira ne da na wannan da na dala. Wannan shi ne bayanin da zamu yi na naira in ka yi verify account ɗinka na naira. To mu je a cikin bidiyon insha Allahu kowa zai fahimta ba abu ne mai wahala ba. Assalamu alaikum, yau kamar yadda kuke gani yadda ake aiki a cikin freebyz shine, bara mu fara da wannan na naira 25 ɗin abin da za ka yi kawai watching videos a YouTube. Idan ka je gashi kamar yadda kuke gani, idan ka zo ga link ɗin da za ka taɓa nan zai kai ka YouTube direct. Idan ya kai ka YouTube bayan ka kalli bidiyon za ka ɗan hau kan inda ake comment ɗin nan ka yi comment. Idan ka yi comment za ka yi screenshot na gurin. Ka yi screenshot na bidiyon normal, idan ka yi screenshot haka misali kawai sai ka koma baya. Idan koma baya kawo ka nan abin da za ka yi sai ka rubuta a nan gurin I have done the tax. Sai ka sa screenshot ɗin a nan. Sai ka danna submit. Idan ka sa screenshot ɗin a nan ka danna submit, normal idan ya satin zai wuce za su nuna ma submit yayi successful, za ka jira 24 hours za su ɗora ma kuɗin. Kamar yadda kuke gani normal submit yayi. So yadda ake aiki na kun gani job submitting successful. So na gama da wannan sai na koma baya na zaɓi wani aikin again. To idan na dawo ga wani na naira 20 website sign up, suna so na yi register wani website ne wanda ban san menene ba dai gashi nan ga website ɗin. Idan kai sign up kai register sai ka yi screenshot na dashboard ɗin da kai sign up ɗin. To ga link ɗin nan in ka shige shi kai tsaye zai kai ka cikin website ɗin. Game ce ma ga ta nan ko menene ita ma neman kuɗi ake a ciki. To idan ka zo abin da za ka yi sai ka yi sign up. Na dawo baya bara in koma. So kamar yadda kuke gani sai ka yi sign off. Gashi nan za ka yi sign up, kawai za ka iya continue with Google. Za ka iya continue with Google. Ni ina da email da yawa, bara ko da wanne zai nuna ma email ɗinka da yake kan wayarka gaba ɗaya in kai continue with Google kenan. Idan kuma rubuta email ɗin naka kai direct akai shi kenan za ka yi register. To normal bara na yi continue da wannan email ɗin da suka nuna mu na kan wayata. Bayan ka yi continue with Google, idan ya register ya buɗe ma kan app ɗin, kawai screenshot ɗin dashboard ɗin website ɗin za ka yi sai ka koma ka ƙara rubuta I have done the tax. Kun ga yayi success kawai direct ya riga ya buɗe. To nan shine dashboard ɗin abin da suka ce ne register. To already na riga na yi register, kawai zan yi screenshot. Game ce ita ma neman kuɗi ake a ciki. To amma tunda ba ta ita nake ba yanzu, kawai zan koma cikin uzuri na ne. Gashi zan dawo baya zan rubuta I have done the tax a nan. Idan na rubuta zan sa screenshot ɗin a nan gurin shi ma gashi yake submit. Normal ka gama da wannan ma. So bara mu je kan na 100 da na 200 duk ku ga yadda ake yin su ma. Na riga da na yi na 200 ɗazu, bidiyo ne a TikTok. To ko da baka bidiyo a TikTok ka ɗora, zan ma yadda za ka samu damar da za ka yi wannan na 200 kuma su biya ka. Wannan bidiyon da nake muku na yanzu za ka iya zuwa ka ɗora shi akan TikTok ɗinka sai ka ɗau link ɗin
sai ka ɗau link ɗin. Misali bari an je in kai ku kan na 200 ga na 125. Shi kuma idan baka taɓa rijistar, kana da number da baka taɓa rijistar Palmpay ba, to za ka je ka yi rijistar Palmpay ne. Ga link ɗin Palmpay, za ka yi rijistar Palmpay. Idan ka yi rijistar Palmpay za su baka kyautar 1000, sannan su kuma wa'annan za su baka kuɗin aikinka 125. To ni ma kaina ina da number da ban yi rijistar Palmpay ba, to tunda haka ne bara na yi rijistar mu gani. Wasu sun san Palmpay, wasu ba su sani ba. To Palmpay banki ne kamar Opay, ai kun san shi dai gashi. Idan kai rijista za su baka 1000 kyauta, sannan su kuma wa'ancan za su biya kuɗin aikinka naira 125. To mu je zuwa. Zan sa number tawa a nan wadda ban yi rijistar a Palmpay da ita ba. Kamar yadda kuke gani gashi na sa ta. To idan na danna claim now za ta kai ni cikin Palmpay. Kawai sai ta setan suna na zan yi da waye da waye. Kun ga duk da ina da Palmpay akwai nawa akai, to amma da na je na yi log out ɗinsa zai nuna min wancan wanda suke so ne. To bara na yi sauke nawa wannan ɗin, sai na ɗora wancan wanda na buɗe ɗin yanzu.